أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا صلى الله عليه وسلم. كتاب الأخضري بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد الله إذا تزيرا بسشوغا النبي محمد وآله دا آلهنسا وصحابه دا صحبانسا وسلم دا سيرا تسليما دا عمينشي. الحمد لله رب العالمين قوديا تتبتغ الله أبنجزن تالكي والصلاة والسلام على سيدنا tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Muhammad annabi Muhammad khatimun nabiyina ƙarshen annabawa imamin rusuli shugaban manzanni. Awwalu ma yajibu alal mukallafi, farkon abin da ya wajaba akan baligi tashihu imanihi, ya inganta imanin shi, summa ma'rifatu, sannan mutum ya san ma yaslihu bihi farada ainihi, abin da zai gyara farallan ainihinsa da shi, ka ahkamis salati, kamar hukuncin sallah, wa taharati da tsarki, wasiyami da azumi, wa yajibu alaihi, ya wajaba a gare shi an yuhafiza ala hududallahi, ya kiyaye dukkan dokokin Allah, wa yaqifa inda amrihi, ya tsaya inda aka umarce shi, wa nahaihi, ya hannu da abin da aka hane shi, wa ya tuba ilallahi, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu mai tsarkin sarauta, qabla an yaskhada alaihi, tun kafin Allah ya yi fushi da shi. Wa shuruɗu taubati, da sharuɗan tuba, annadamu, yin nadama, alama fata a bisa abin da ya wuce, wani niyyatu, yayi niyya Allah ya uda ila zambin, ba zai koma aikata zunubin ba, fi ma baqiya alaihi min umurhi, a cikin abin da ya rage masa a rayuwarsa. Wa yajibu alaihi, ya wajaba a gare shi an yutriqu lima'asiyata, da ya bar aikata sabo fi sa'atiha, a cikin lokacinsa, in kana mutalambisan biha, in ya kasance yana yin cuɗanya da shi, to wala yahillu lahu, bai halarta ba an yuakhiru taubata, ya jinkirta tuba, wala yaqulu, ba zai ce ba hatta ya hadiyani Allahu, har sai Allah ya shirye ni, fa innahu min alamati shiqaqi, wannan shine alamar marar rabo, wal kizlani, da taɓewa, wa tamsil basirati, da toshewar basira. Wa yajibu, ya wajaba alaihi a gare shi hafiza lisanihi, ya kiyaye harshensa min alfahsha'i, daga alfasha, wal munkari, da abinki, wal kalamul qabihi, da mummunan zance, wa imanu talaqi, da rantsuwar shika, wa intiharul muslimi, da tozarta musulmi, wa ihanatihi, da ha'inta shi, wa sabbihi, da zage shi, wa takhwifihi, da cutar da shi, fi ghairi haqqi shar'in, ba tare da haƙƙin shari'a ba. Wa yajibu alaihi, ya wajaba a gare shi hifzu basarihi, ya kiyaye idon shi, anan nazari ila haram, daga duba izuwa haram, wala yuhillu lahu an yanzuru ila muslimi bi nazarin tu'zihi, baya halarta mutum ya yi wa musulmi kallo da zai cutar da shi, illa an yakunu fasika, sai dai in ya kasance fasiki ne. Wa yajibu hijranuhu, ya wajaba ya ƙaurace masa. Wa yajibu alaihi, ya wajaba a gare shi hafiza jami'i jawarihihi, ya kiyaye dukkan gaɓoɓin shi, manistata, gwargwadon iyawar shi, wa an yuhibbu lillahi, ya yi so saboda Allah, wa yabghidu lahu, ya yi ƙi saboda Allah, wa yarda lahu, ya yarda saboda Allah, wa yaghdaba lahu, ya yi fushi saboda Allah, wa ya'muru bil ma'rufi, ya yi umarni da kyakkyawan aiki, wa yanha anil munkari, ya yi hani da mummunan aiki. Wa yuharimu alaihi alkaziba, ƙarya ta haramta a gare shi, wal giba, da rada, wan namimatu, da annamimanci, wal kibru, da girman kai, wal ujubu, da jiji da kai, wal riya'u, da riya, was sam'atu, da jiyarwa, wal hasadu, da hasada, wal bughdu, da keta, wal ru'yatul fadli ala ghairihi, da nuna fifiko a bisa wani, wal hamzu, da yafuce, wal lamzu, da kyafce, wal abasu, da wasa, wasu khuryatu, da maye, was zina, da zina, wa nazaru ila ajnabiyyati, da duba izuwa matar wani, wata lazzazu bi kalamiha, da jin daɗin magana da ita, wa aqulu amwalin nasi bi ghairi tibi nafsin, da cin dukiyar mutane ba tare da son zuciyarsu ba, wa akulu bish shafa'ati, da ci da ceto, au biddini, ko da addini, wa takhiru salati an awqatiha, da barin sallah daga lokacinta. Wala yuhillu lahu, baya halatta gare shi su'ubatu fasiqun, yayi abota da fasiki, wala mujalisata, ko wajen zama da shi, li ghairi daruratin, sai dai inda larura ne, wala yatlabu ridal makhluqina, babu neman yardar wata halitta, bi sakhatil khaliqi, wajen saba wa mahalici. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ubangiji mai tsarkin sarauta ya ce, wallahu wa rasulahu ahaqqu an yarduhu in kanu mu'minin, Allah da manzon shi su suka fi cancanta a yarda da su in kun kasance mu'minai.
wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, la da'atul makhluqi fi ma'asiyatil khaliqi, ba biyayya ga abokin halitta wajen saba wa mahalicci, wala yajuzu lahu an yaf'ala fi'lan, baya halarta ga mutum ya aikata wani aiki hatta ya alamu hukumun lahi fihi, har sai ya san hukuncin Allah a cikinsa, wa yas'alul ulama'a, kuma ya tambayi malamai, wa yaqtadi bil muttabi'ina lisunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma yayi koyi ga masu bibiyan sunnar annabi Muhammad tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi. Humul lazina yudulluna ala ta'atillahi, sune wanda suke shiryarwa zuwa biyayya ga Allah, wa yahzaruna man ittiba'a shayatini, kuma suke tsoratarwa daga bin hanyar shaitan, wala yarda li nafsihi, kar ya yarda da kanshi. Ma radiyahul muflisuna, fallasassu su ne wa'anda suka yarda da kansu, allazina da'at a'maruhum, su ne wa'anda suka tozarta rayuwarsu fi gairi da'atillahi ta'ala, a cikin ƙin yin biyayya ga Allah madaukakin sarki. Fa ya hasaratuhum, wa ya taɓewarsu, wa ya ɗuli buka'ihim, wa ya tsawar kukansu yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama. Nas'alullahu subhanahu, muna roƙon Allah madaukakin sarki an yuwaffaqana littabi'i sunnati nabiyyina wa shafi'ina wa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da ya datar da mu da bin sunnar annabinmu, macecinmu, shugabanmu annabi Muhammad tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Kamar yadda kuke ji ana ta cewa kar yayi kaza yayi kaza, to ana magana ne da baligi wanda ya mallaki hankalin kanshi, to duk karatun ya ɗore ne a kansa. To wannan insha Allah mun yi muƙaddima, saura kuma za mu fara karatu in Allah ya kai mu lokaci na gaba. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.